Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon wadda za mu gano sirrin kuɗi da kuma yadda masu kuɗi suke yin kuɗi. Wannan tambayar tana da nauyi a kullum malamai da dama sun ba da amsar wannan tambayar ta ba da shawara marar kyau mai kai mutum zuwa ga faɗuwa da kuma fushin Allah duk da cewa akwai makullai mafi cancanta don yin dukiya idan Allah ya yarda. Ga gaskiyar sirrin kuɗi da arziki a ƙarshe mun gano, amma kafin nan ku tabbatar da kun yi subscribe in tashar. Sanin arzikin gaske. Abu mafi muhimmanci don yin kuɗi shine fahimtar cikakken arzikin. Mutane kalilan ne suka gano cikakken arziki a duniya sai su wulakanta shi ba tare da sun damu ko da dakika guda ba. Suna son sanin sirrin kuɗi da dukiya don tara kuɗi a cikin asusun ajiyarsu na banki ba tare da sun tambayi ainihin ma'anar hakan ba. Sai su kasance a cikin ɓacin rai saboda suna tunanin cewa dukiya ita ce komai. Duk da haka, Allah na raba wa kowa babban jari mafi muhimmanci daidai da kowa, kowace rana. Wannan dukiya mai kima ba komai ba ce face lokaci. Yana da sauƙi samun kuɗi, abu ne marar iyaka, kuma kamfanoni masu amfani da shi za su iya sarrafa su yadda suke so. Akwai kuɗi da yawa a duniyar nan da ba ku buƙata don yin rayuwa dubu, amma lokaci fa wani zance daban ne. Ga Elon Musk har ma gare ku kowace rana awa 24 ce. Ba biliyon inda za ta iya sayar ƙarin shekara ta rayuwarku, kuma a lokacin da lokacinku ya zo ƙarshe a wannan duniyar, dukiyarku ba ta da amfani a gare ku. Abubuwa mafi muhimmanci a gare ku su ne abubuwan da kuka yi a cikin shekarun da suka gabata. Hakika, kasancewa mai arziki shine samun lokaci. Wannan yana nufin cewa dole ne ku daina sha'awar yin kuɗi? A'a, ba haka ba ne. Kuɗi ba su da sha'awa su kaɗai. Abin da zai sa su kasance da sha'awa shine gaskiyar cewa samun su zai ba da damar samun lokaci. Idan kuna son yin arziki domin samun damar morewa tare da wanda kuke kauna ba tare da kun damu ba, hakika wannan na da ma'ana. Idan kuma burinku shine kasancewa a kowace dakika cikin aiki domin ƙara kuɗi, kuna rasa wani abu mafi muhimmanci, sarrafa lokacinku kamar kadara. Mun gano cewa lokaci shine jari mafi daraja a wannan duniyar. Sirrin kuɗi da dukiya shine koyon yadda ake sarrafa wannan jarin da kuke samu a kasancewa kawai a raye ta hanya mafi inganci. Masu arziki suna ganin girman kowace minti ta rayuwarsu. Idan kun san yadda za ku iya cin gajiyar lokacinku yadda ya kamata, Allah zai iya ba ku arziki marar adadi. Dukanmu muna da awa 24 kowace rana. Abin da muke yi ne kawai ke bambanta mu. Idan kuna gudanar da lokacinku kamar marar kuɗi, za ku kasance da rashin kuɗi. Ko da kuwa an ba ku kuɗi, idan kuna gudanar da lokacinku kamar masu kuɗi, Allah zai iya ba ku kamar yadda ya ba su. Kar ku ɓata lokacinku ga banza, kallon talabijin, yin game, tafiya gidan wasa, cika gidan rawa tare da abokai da sauransu. Za su ba ku sha'awa ne take yanke, amma ba su da amfani ga rayuwarku. Idan kuna son ku yi arziki, lokacinku shine jari na farko da za ku fara shiryawa. Hakan na iya gama da rayuwa ba shanawa. Idan za ku ɗauki lokaci a matsayin arziki mafi daraja ba tare da kun ɓata shi ba don kawai samun kuɗi, amma abin da nake so ku gane shine za ku sarrafa lokacinku yadda ya kamata a yanzu domin samun lokaci mafi yawa nan gaba. Idan za ku haƙura da lokacin shanawa a yanzu, amma don ku samu ikon shanawa sosai nan da 'yan shekaru lokacin da burinku ya cika, za ku so hakan ko? Za ku sarrafa lokacinku domin yin kuɗi. Ya za ku sarrafa lokacinku domin yin kuɗi? Ku daina siyar da lokacinku. Kuskure mafi girma da za ku iya ma lokacinku shine sadaukar da shi domin kuɗi. Hakan shine masu aikin albashi ke yi, shi yasa ko nawa suke samu ba sa da 'yanci kan kuɗi. A lokacin da kuka siyar da lokacinku, kun tafka kuskure guda biyu. Na farko, canza kadara mafi daraja zuwa ga kadara mai iyaka kuɗi, wanda za ku iya samun su ba iyaka sosai. Idan ka ce ku siyar ma mutane da samfuran kaya wanda ba su da iyaka. Kuskure na biyu shine kuɗin da za a biyan ku ƙarshen wata suna da iyaka. Masu kuɗi ba su aiki don a biya su kuɗi a ƙarshen wata, suna ƙirƙira ƙima domin samun su. Domin babu iyaka a ƙimar da za su iya ƙirƙirawa, kenan ribar su ba ta da iyaka. Domin kar su siyar da lokacinsu, suna ƙirƙira kamfani ko ma su zuba jari akan abin da zai ƙara kuɗi ko mai kawo masu kuɗi ba tare da sun ɓata lokaci a kai ba. Haka ne, ba za ku iya barin aikinku ba domin riƙe business kawai, amma wannan burin gare shi za ku mayar da hankali. Ku ɗauki lokaci domin koyo. Mutane da dama suna tunanin cewa karatu ya isa. Hakika,
komai ne kuke son koya za ku fi iyawa ne idan kuka aikata shi. Za ku dinga koyo daga kuskuren da kuke yi sannu-sannu, amma a hakan za ku ɗauki lokaci da dama. Kuma yin karatu mai kyau bai isar ku domin yin kuɗi. Sirrin masu kuɗi shine suna koyon sabbin abubuwa tsawon rayuwarsu. Muna rayuwa ne a cikin duniyar da ke ci gaba ba ƙyaƙƙyautawa, kenan za ku ɓata lokaci mai yiwuwa domin ƙwarewa kan aikinku daidai da zamani tare da koyon sabon abu. Masu kuɗi kala uku ne: masu ƙirƙira kamfani, masu zuba jari, sai masu yin duka biyu a lokaci guda. Ko ribar nawa kuke son ku samu, akwai abubuwa da dama da za ku koya. Ƙarfafa hankalinsa. Sirrin kuɗi yana kasancewa a cikin tunani kuma. Wani sauran darata lokacinku shine koyon yadda za ku kasance mai ƙarfin hali, domin a hakan za ku san yadda za ku jajirce a lokacin matsaloli. Motsa jiki shi ma wani sabon salon darata lokaci ne, domin zai ƙarfafa tunaninku kuma da jikinku. A wani ɓangaren kuma zai riƙe jikinku cikin ƙoshin lafiya, domin a lokacin da kuka rasa ta za ku yi asarar lokaci. Hakan yana ɗaya daga cikin sirrin da yasa darata lokaci yana a cikin sirrin kuɗi. Ku tashi da wuri kuma ku kwanta da wuri. Daga cikin ɓata lokacin da za ku kiyaye akwai rashin tashi da wuri da kuma cika dare. Sirrin kuɗi da arziki yana ɗaya daga cikin samun isasshen lokacin amfana fiye da sauran mutane. Shi yasa masu kuɗi suke kwantawa da wuri kuma su tashi da wuri. Kenan ku ɗauki lokacin gyara baccinku tsakanin ƙarfe 5 ko ƙarfe 6 na safe. Mutane da yawa suna tashi ƙarfe 7 ko 8 na safe. Kenan za ku samu awa 2 zuwa 3 a kowace rana don yin aiki domin cikar burinku. Domin yin hakan dole ne sai kun kwanta da wuri. Kenan za ku haƙura da abubuwan cika dare. Hakan zai ba ku damar tashi da wuri domin yin nazari kan burinku. Matsalar rashin yin hakan shine kowace awa ta hininku ba gajiyar su guda ba. Kenan kowane lokaci ba amfanin shi guda ba. Da maraice kun gaji dalilin aiki, hakan zai rage muku ƙarfin nazari. Ƙarfin ku ba guda bane da lokacin da kuka tashi daga bacci. Ku motsa jiki don rike ƙarfin jikinku. Idan a koyaushe kuna kasancewa a gajiye, ba za ku samu damar yin aiki ba. Sai dai ku ce sai gobe, wanda hakan zai ɓata muku lokaci. Ku tsara lokacinku. Tashi da wuri domin samun isasshen lokaci abu ne mai kyau. Amma sirrin kuɗi shine sanin yadda za ku yi amfani da wannan awowin masu tsada. Domin kar ku ɓata lokacinku ga banza, ku tsara lokacinku a sati, a rana. In dai aikin kuna tafiya yadda kuke so, ba amfanin yin aiki sosai. Ku tuna cewa ku ba sakwagwai ba ne. Sirrin masu kuɗi shine sun san yadda za su gane abu mafi mahimmanci a kowace rana. Ku san abin da za ku dinga yi. Ku tsara hininku ta farawa da abubuwa mafi mahimmanci, sai ku ƙare da abubuwa mafi ƙarancin mahimmanci. Na ƙarshen bai da mahimmanci sosai, kuma za ku samu damar yin shi ko da kun gaji sosai. Ku ɓata lokacinku da fikira domin samun kuɗi. Dole ne sai kun fara bada abin da kuke da, amma kawai da ka'idar yin hakan da fikira. Haka ne ga kuɗi har ma ga lokaci. A kowane wata ku yi wani abu mai amfani ga mutane har ma ga 'yan uwanku masu bukata. Ku dinga zumunci a cikin al'umma. Ba da lokacinku yana da fa'ida. Hakan yana kawo shauƙi wanda zai ba ku damar sakewa. Hakan ma zai ba ku damar sanin abubuwa da dama ga mutane, kuma akwai lokacin da za ku buƙace su domin aikinku. Cikinsu za a iya samun wanda zai kawo muku kwastoma, ko kuma dillalin da kuke lema domin ba da hayar gidanku, ko kuma wanda ya fi ku sanin kasafin kuɗi, wanda zai ba ku shawara mai kima. Sirrin kuɗi da dukiya shine gane cewa lokaci shine kadara mafi daraja a wannan duniyar, kuma cewa ka'ida shi yadda ya kamata shine makullan dukiya. Idan kun koyi sarrafa shi yadda ya kamata don koyon abubuwa masu amfani ga rayuwarku da kuma wuce gazawarku, da kuma ka'ida lokacinku don yin aikin da ya kamata, za ku iya yin dukiya. Kenan ya kamata ku bar ɓata lokacinku gabansa. Kasancewa mai kuɗi kawai sanin sarrafa lokacinku ne da kuma rayuwarku. Ya rage gare ku domin yin zaɓi mai kyau. Idan kun so wannan bidiyon, na gode da like, ku yi share, musamman kar ku manta ku subscribe ɗin tashar. Sai mun haɗu zuwa bidiyon mu ta gaba.